wannan baitin daban yake na malam waziri farin jini da farjini babu asiri halayensa zahiri ne babu boye-boye hakan yasa ya bambanta daban a cikin mutane malam waziri dan aljanna ka je ka aljanna ka huta kamar ruwa a buta godiya ga Allah ga duk malaman mu now we taking over babu carry over oh people just the super go free from come your scholars come